Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Gizo ba wanda aka fi sani da official. A gambaye da wannan abubuwa da yake ta faruwa a social media, mun ji ta bakin Adam Fasaha kuma muna kokarin jin bakin ita ma wannan uwar gida tashi wanda Allah ya saka rabu a kwanakin baya. Wata yarinya wadda dukkanin masu alaka da social media sun ga wata yarinya za a iya cewa kowa yana kallanta zai ce ya ga zubin momi gombe ko kuma yana ganinta ya ga ahalin momi gombe, amma cikin ikon Allah kuma sai muka tattara binciken ya nuna mana cewa kawai kamace kamar yadda kowa wasu masu iya magana ko kuma waɗanda suka karanci halayyar dan adam suka ce kowa yana da iri ɗaya na abokin gurbinsa, wanda kai ma ya kamata a ce kai tattaki daga inda kake ka nemi abokin gurbinka wanda kuke kama da shi, wanda bature ma ya ce akwai mai kama da kowa a duniya. To wannan abu da cewa ya mutsa hatso kuma mun yanke shawara mun ga yadda abubuwan yake da bukatar fashin baki, saboda wasu sun yi kausasan maganganu kuma sun alakanta cewa wannan yarinyar yar tsohuwar uwar gidan Adam Fasaha ce, wato ya ce a gurin Adam Fasaha ko kuma ya ce a gurin momi gombe, inda muka samu tabbaci daga bakin mahaifi ko kuma ce ai tunda dama mahaifi ne a gurinta, amma ya ce shi ma dai ya ga kama amma kuma ba ɗansu ba ne ba, saboda tunda suka rabu bai samu labarin cewa momi gombe na ɗauke da cikinsa ba, kuma bai samu bayani daga gurinta ba ta ce tana da ciki wanda yake nuna cewa ɗanta ne, saboda dukkanin masu harkar industry ba sa ɓoye irin wannan abu, kuma wannan abu ba na abun ɓoyewa ba ne. In Allah ya baka zuri'a abin ka bayyana wa mutane. To ai ba ma wannan ba a biso ni ya tunani na da nazari na a rayuwa shine duk mutumin da Allah aka ce ya azurta shi da ɗa ai idan ɗansa ne ai ina ganin ba ne abun ɓoyewa, ai ba wani abu ne na ɓoyewa misali ko ba haka ba. So ni dai babban abu kasudin ma da yi abin da ya dan fi ya yi tayamin da hankali irin yadda mutane sai kira na a'a wani dama wannan yarka ce da shi ni kai na shiga wani nazari na ce to ba wai waya zan ba zuwa ko kuma yarta ce da wani sai na ce to ni dai gaskiya iya sani na ni dai muni ba ta da yare ne kuma sannan ba ta da yare da wani gaskiya ne ko ba haka ba. So amma ni dai abin da jan hankali da zan yi a wannan wuri shine dan Allah dan annan mutane ku bari a zauna lafiya dan Allah. To wai mutum ana ganin cewa kamar saboda dalili shi mu dai ko ga yanzu mu dai iyali ne da mu ko haka ba za mu so su ringa jin irin wannan abubuwa suna tashi kace kafin mu fara shiga cikin wani abu dan Allah, kamar wannan lokaci ko kai wannan auren kamar masu kallon mu za su so su ji ai ba akan wannan a'a kai ya kamata ka gaya masu kallon mu a wannan lokaci ne kowace shekara. Yanzu dai kai hakuri tunda na baka wannan dama a dan yi magana kuma da ma ni ma da abun a raina saboda yanayin yadda mutane suke damu na kan abu. Yanzu a tilsi mun dauki shekara ta 5 kenan da rabuwa ko da rabuwa gaskiya ne. To kenan tun 2017 kenan 2018. To wannan abu kun ga idan har cewa yarinya aiki na za a iya yin cewa za ta iya kai shekara 9-8 wanda ya kalli wannan yarinya. To sannan kuma abin da za mu tsallaka na gaba duk da cewa mun ga yadda ake ta wani saka wasu hotuna ana cewa za a kara gwangwacewa da biki ko kuma za a kara shiga shagalin biki da wani abokin kade ko kuma ce abokin karawa na waka wato Ado Gwanja. Ban sani ba shin wannan abu ana yin sa ne a fim ko kuma a'a wani abu ne dai da ya shafi wannan auratayya tsakanin momi ko kuma tsakaninsu da Adam Fasaha. To ban sani ba ko za ka tuho albarkacin bakinka akan wannan tambaya ko kuma ni ya wuce idan har gaske ne in yi fatan alkhairi ubangiji Allah ya tabbata a aure ne ni ma ban yi auren ba kuma ta taya ni murna ta mun kuma addu'a so ita ma za ta ban ga dalilin da zai sa ita ta da addu'a ba gaskiya ne. Da cewa kuna samun wannan rahoto daga tashar mu mai suna Hausa TV, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana kararrawa kamar yadda kuka ga mun kawo ziyara ta tattaki ta ban girma har zuwa ofishin shahararren mawakin nan wato Adam Fasaha. Ban sani ba ko kana da wani tagomashi da zaka gaya masu kallon mu a daidai wannan lokaci ko kuma wani dan takaitaccen sako domin mutane su kara amfana da abin da zaka faɗa. Sakon biyu dan Allah dan Annabi akan ishura da wannan yarinya dan Allah jama'a ku bani huta dan Allah dan Allah
yawan kiraye-kirayen nan da yawan tambayoyi ba na son su, wallahi ban son su, saboda duk abin da ni ya riga ya wuce a rayuwata. Ai akan ba aka fara aure ko akai da aka fara aure akan bane ai, ko ba haka ba, kuma in aka ce abu ba zai dinga wucewa ba, so ni ina gani ba tun da za a ce ma za a zo na lafiya, gaskiya ne, ko ba haka bane. Dan Allah dan Annabi jama'a, kuma akwai wani hoto shi ma da yake yawo ana ganin cewa za ka ƙara yin ƙari kamar da wata fitacciyar jaruma ita ma wadda take shirin izin so Minal Ahmad, wanda an ga hotuna kuma tana postin a Instagram, kai ma kana postin a Instagram, ka rikita masu kallo. Wasu kuma sukan ce a sabuwar waka za ku saki, ban sani ba wannan abin sai dai mun ji daga bakin ka zuwa ga masu kallo. To gaskiya dai to na hotunan da aiki muke, aiki ne, amma kuma lamari na Allah sai daga na yi awo kana dai daga ciki kenan, kana ta yi a ni ba ce so kana dai daga ciki, kace lamari na ubangiji aiki wannan aiki kawai dai muke wannan. To shikenan, duk da cewa ni ma yarinya ta ce kuma ina ji da ita, kace ni ma zan iya ba da ita mana. Na waye gari na ga abubuwan da yake faruwa a social media, wani ya dauko ta yana cewa ga yar mun gobe Allah ya tona mata asiri wace ce. To maganar gaskiya wani yar ni ba ni na aife ta ba. Ka danna subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Yanzu Momi Gombe ta fito ta ƙaryata maganar cewa wannan 'yarta ce, kamar yadda a yanzu haka ta fito ta yi bidiyo ta bayyana abubuwan da mutane da yawa ba su san da shi ba, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku bidiyon ku kalla. A wani ɓangaren kuma Ali Nuhu ya yi abin mamaki wanda mutane ba su taɓa tunani ba. A yanzu haka mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah mai sauraro, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Na taɓa aure amma ni ban taɓa haihuwa ba, iji Momi Gombe. Babbar magana. Yanzu Momi Gombe cikin fushi da ɓacin rai da kuma Allah ya isa ta fito ta yi bidiyo akan mutumin da ya wallafa wannan yarinyar. Ya sa ta ce ita 'yar Momi Gombe ce, kamar yadda a yanzu haka Momi Gombe ta tsinci wannan labarin a shafukan sada zumunta, kuma a yanzu haka ta fito ta yi zazzafan martani a kai, inda a yanzu haka ta yi wani bidiyo, kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon ka kalla domin ka ji irin abin da Momi Gombe ta faɗa na rashin jin daɗi akan abin da aka yi mata, domin kuwa ta bayyana cewa wannan mutumin bai mata adalci ba, kuma ta mai Allah ya isa. A yanzu haka dai ga bidiyon ka kalla. Na waye gari na ga abubuwan da yake faruwa a social media, wani ya dauko ta yana cewa ga yar mun gobe Allah ya tona mata asiri wace ce. To maganar gaskiya wani yar ni ba ni na aife ta ba. Ban san ta ba ma, ban san daga inda ta fito ba. Sannan aure kuma duk wanda ke bin shafi na ya san cewa ko a hira ta da BBC na ce na tafi yin aure, dan duk wanda ya fito daga cikin sunna ba zai boye yayi aure ba. Amma maganar na aifi da to ƙarya yake min. Ni har ga Allah ban taba aihuwa ba, na taba aure amma ban taba aihuwa ba. Wannan yar ban san daga inda ta fito ba. Kai kuma da kai man haka, ubangiji Allah ya saka mu. Allah ya saka mu. In saka aka yi, in ma wani abu ne, Allah ya fi masa yin gaskiya. Allah ubangiji ya saka mu. Allah ya saka mu. Ko kuma masoyana, ina yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah bar zumunci, Allah bar soyayya. Na gode sosai, ni ce ta ku. To mai sauraro, a yanzu haka ka ji abubuwan da Momi Gombe ta bayyana. Ta ce bata ji daɗin wannan lamari ba, kuma ta bar wannan bawan Allah da Ubangijinsa, domin kuwa ta ce bata yafe mai ba, in ma sa shi akai ita dai bata yafe ba. A
A yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, kuma irin waɗannan masu wallafa yara su ce ɗan jarumin Kannywood ne, Allah ya shirye su. A wani ɓangaren kuma jarumi Ali Nuhu ya fito ya wata rawa a wajen bikin ɗan Musa wacce ta rikirkita mutane, kamar yadda ya fito yana rawa inda mutane da yawa sun yi mamakin wannan bidiyon na Ali Nuhu, kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon nasa kalla kaga irin rawar da Ali Nuhu ya domin mutane da yawa sun yi mamaki. Ƙalubalen da shahararrun mutane suke fuskanta part 1. In dai kai shahararre ne, ma'ana celebrity ko mawaki ne kai ko ɗan fim ne kai ko ma menene kai, ka taɓa fuskantar waɗannan ƙalubalen da zan lissafa. Ku biyo ni. Na farko za ka haɗu da rainin hankali, bi ma'ana mutum ya san ka kullum ta Allah ma idan mawaki ne kai maybe sai ya ji waƙarka, idan ɗan fim ne kai kullum ta Allah sai ya ga fim ɗinka, amma zai ganka ya nuna bai san ka ba, bai ma san an yi ka ba. Hasali idan yanzu alal misali aka bashi labari ga wani nan a can gurin, misali a ce ga Alinu can a can wajen, idan aka bashi labarin zai fito ne saboda ya ga Alinu, amma idan Alinu ya gan shi ba zai taɓa tunanin Alinu ba zai taɓa tunanin shi ya zo gani ba, saboda idan ya zo wucewa zai yi, sai dai idan ya gama wucewa sai dan yi mai kallon gefe. To dole in dai kana shahararre sai ka fuskanci wannan kalubalen. An san ka amma ba ruwan mutum da kai, zai nuna gaban kamar ma bai san ka ba ko ba ta kai yake ba, alhalin a ƙasan zuciyarsa ba haka bane ba. Na farko kenan. Na biyu zaka fuskanci kalubale babba a wajen abokananka. Da abokanka kun saba yin chatting da su, in suka yi magana zaka tsauna zaka yi dogon rubutu ka ba su amsa, sai ta kai ta kawo ka zama shahararre ba ka iya ba su wannan doguwar amsar da ka saba ba su da. Idan suka yi maka magana ko ta WhatsApp ko ta wani guri za ka iya daɗewa baka duba ba, alhalin da sun yi maka magana za ka buɗe. Babu ruwansu da magana wai aiki ne ma yawa ko mutane ne suka yi ma yawa, su abin da su dinga yi zagin ka za su dinga yi, suna cewa wanan ya zama ɗan girman kai, da fa wane da shi muke kwana da shi muke cin abinci, amma yanzu wane ni ne zan dinga kiransa a waya ba zai ɗaga ba. Dole sai abokanka sun dinga yi ma irin wannan abin nan. Na biyu kenan. Na uku, dole sai masoyanka waɗanda kake da su a faɗin duniya sai sun dinga zagin ka. Ba komai ba, kowane masoyinka so yake yi ka bashi duka lokacinka, dole so yake ka bashi lokacinka. Idan kuna chatting da shi ya ce maka salam ka ce mai wa salam, idan ya ce ya kake ka ce mai lafiya kalau, idan ya ma voice ka mai voice. Amma in dai zai yi maka ko doguwar magana ce a bashi fa kana bashi amsa, ko doguwar magana zai maka bashi gajeriyar amsa, zai ce wani dan girman kai ne, bashi da mutunci wani, duk sanda nake yi masa amma zan yi masa magana sai bani yar gajeriyar amsa. Idan ma fa ka bashi amsa kenan. Idan kuma baka bashi amsa ba, babu ruwan shi da baka gani ba, babu ruwan shi da mutane ne suka yi ma yawa, shi dai kawai abin da zai kaddara ka ga wannan sakon kana wulakanta shi, ba za ka kula shi ba. Dole in shahararre ne kai kana fuskantar wa'annan kalubalen. Akwai part 2. Idan kuna so na ci gaba da baku wannan labarin, ku yi